ஹாய் சிலர் தாரையா சே சிலர் தாரையா மராடி தாசா மியோ ஃபிசே சிலர் தாரையா மராடி ஹாய் நாயோ சவதே சிலர் தாரையா மராடி பக்கியா சும் பர்கிச்சே சிலர் தாரையா மராடி மும்மர் சதே குச்சே சிலர் தாரையா மராடி ஹதா தை கருவா சிலர் yawa sanuka da zuwa ina za ku je maradi zamu je maradi maradi zamu cikin gari koko a ina cikin gari zamu je to ba da mu wani da zuwa maradi ba kura kuma hanya ba kyau kura hanya ba kyau a maradi amma ya sharman ku da maradin mun kwana biyu mun kwana biyu mun kwana biyu gaskiya rabon mu da maradi tunda aka yi mu tanja kudeta yau ku rabon ku da gari tun kudeta kuma yanzu ku zo ku ce gari akwai kura hanya ba kyau to tunda abinda muka sani ba shi zamu fada ba da zuwan nan gari ba kura sanadiyar baba kallahu kurau na'am sila tarayya yanzu maradi ta zama da kasan dubai eh aka samu mulkin tayyar tarayya aka samu muhammad isu yazo ya gama kuma yanzu ga wakili shi ya dora daga inda ya tsaya eh muhammad babu na ga muku zance ya kare to sila baba kallahu hakurau Allah ya kawo mu jama'a masu kishi ayan wannan hakurau din da kaji ana hiri hakuran alheri ne kuma mu je in shiga da kai cikin birni ka gani in shiga da kai in sa ka gari yau dan an aje ka nan yanzu nan da aka aje ka a radi din nan in ka shiga radin ita ce zaka san gani yadda ka samu radi da ita kanta ta yi radi a radi banda tituna da aka zo aka yi mana aka yi rawun rawun aka gyara gari ya zama fes hatta wata unguwa can da ake cewa bagala na san bagala unguwan nan to an kwashe ta yanzu an maida ta cikin birni ta zama gari mai kyau alhamdulillah in ga ma yanzu radi ka ga ba mu da matsalar titi ba mu da matsalar ruwa ba mu da matsalar wuta ba mu da matsalar asibiti kai hatta sabuwar asibiti aka gina wa da turawa ne kawai ke aiki a ciki ba dan komai ba sallar tarayya zo na duk hanyoyin ya gyara ai duk wannan hanyoyi na ga ma yanzu in muka shiga da kai e bi shekarun nan rabanka da gari Allah sai ka manta gidan gaskiya tabarakallah sai godiya ai sallar tarayya in ga ma dole mu fada alherin da Allah ya sa mu ga haka dole mu fada alherin da baba kallahu kurau yayi na hamisu sani jirgi dan ga zawa yaro mai abinci ga waga dan sai ya kare in kun shirye tafiya mu je ah muka shirya tunda ka faɗa mana wannan magana ai dole mu je mu ga maradi in kun shirya mu je raik bismillah